To 'yan uwa ina masu cewa da sun samu kuɗi sai su ma rasa me suka yi da kuɗin suka ƙare. Ina masu cewa su basa kuɗi basa zama a hannunsu. Ina masu cewa ko nawa suka samu dandanan za su kashe su. Ina masu cewa su kuɗi basa zama a hannunsu. Ina masu rariyar hannu. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyan nan ba na fata muna kuwa fata alkhairi kamar yadda ake mana fata alkhairi masu kira mu suke mana tambayoyi masu tura mana saƙon da domin ƙarin bayani. Masu saka mu ayyuka mabambanta to insha Allah rabbi muna farin ciki da fatan alkhairi da kuke mana a koda yaushe to insha Allah rabbi muna ɗauke da zazzafan asirin mu jarabin la shakka biya na rariyar hannu. Shin samun kuɗi kake yi ne ba ka ganin suna da yawa? Shin kuɗi ne kake samu duk yawan su kaga sun ƙare kuma kai ka rasa abin da kai da wannan kuɗi? To insha Allah rabbi wannan ya danganci jifa ne ko kuma baki. Insha Allah rabbi kaga jifa da baki basa barin kuɗi su taru ina tabbatar ma malam nan ma wannan asiri ne ɓangaren rariyar hannu kenan.